da Allah za ka yi hidin ba ka yi niyya ba kawai kada ka ɗorawa shaidan hidin kai ne shaidan. Zan faɗi maganin ulsa guda biyu. Idan ulsa ka yar karama ce ba ta karata karya ba kawai zafin kirji ne da ɗan wani raɗaɗi, na yi iman da Allah nan akwai inda shaida ne, bara akwai inda ba sun daɗe bisa azumi, amma daga ciki a ido na ma yanzu haka yana ganin wani wanda bara da kanshi yake gamin wannan ɗayan kaɗai da ya riƙe sai da ya azumin ramadana kaf kuma ya yi siti shawwal, ba haka ba ne? to ya ji kuma ya san kowa ne. So wannan abin abu ɗaya, ayaba kaɗai da madara, in dai ulsa ka ba wata tsiya ba ce, ayaba kaɗai da madara. Da safe in ka tashi ka samu ayaba mai kyau guda ɗaya a kaɗa ta ko a yi blending ɗinta, madararka wadda Allah ya yassare maka ta sace ko ta gari ko ta ruwa, a yi kofi ɗaya ka sha, kada ka ci komai sai bayan minti 30 ka ci gaba da cin abincinka. Da idan ka kammala cin abinci ka sake yin kofi ɗaya irin da kai wannan ayabar da madara. In ayabar babba ce guda ɗaya ta isa, in makimanci ya ce guda biyu ya isa. Wannan walsa ka kawai irin wannan ce, wannan an wuce wurin da izinin Allah. In ka fara yanzu kafin azumi wallahi ba komai azumi za ka yi garau. Idan walsa ka ta kai chronic, illa ta yi illa, aje wannan a gefe, sai dai ka riƙa yawaita cin ayaba, amma ba a cin ayaba lokacin da ake jin yunwa. In ka ci ka ƙoshi ka ci ayaba, amma abin da za ka yi shine ka samu habbatus sauda, sai ka samu garin magarya, ka daure ka sau habbatus sauda da kanka, ƙwayoyinta za ka ganta kala biyu, a kowane tafi baƙi sosai, wannan tafi kyau. In ka tauna ta a baki za ka tana da yaji da wani ɗin mai marar daɗi. To ka haɗa wannan habbatus sauda ɗin a daka ta zama gari, sai ka samo garin magarya, sai a rika tafasa maka kamar shayi. In aka tafasa sai ka sa zuma ka sha. Na rantsi da Allah duk wata cuta da ke da alaka da ulsa ko a cikin ciki ko a hanji da izinin Allah ka wuce ta, sai dai in ka sa kiuya. Ka ga damar a tafasa da yawa a ajiye ya zama ruwan shan kargaran kafin azumi, in Allah da wannan cututtukan ka wuce su. Wanda cutarsa ta zama marare tana haɗawa da nan ɗinsa yana riƙewa, samu saiwar zogale kaɗai a tafasa maka. In aka tafasa, wajen tafasawar a ɗebi habbatus sauda, ya danganta ga yawan ruwan. In ruwan ya kai galan ɗaya, in aka sa saiwar zogalen sai a sa habbatus sauda da kakken garin kofi ɗaya ƙarami, sai a tafasa maka da zuma ka ajiye ka dinga sha. Allah sai ka ruga da gudu ko baka gudu da izinin Allah ta'ala.